Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel namu mai suna Ummi Hauwa. To da farko za mu shiga application namu na Snapseed. Zan rubuta muku sunan shi a wajen comment na farko. Bayan mun shiga za mu shiga wajen plus ɗin nan. Bayan mun shiga wajen plus ɗin nan zai kawo mu wajen hotuna, mu za mu ɗauki hoton da za mu yi editing nashi. Alal misali ga nan wannan hoton. To yanzu haka ga wajen looks, ga wajen tools, ga wajen export. Yanzu za mu shiga wajen tools ɗin nan. Bayan mun shiga wajensa, ga nan ta sama inda aka rubuta turn image, za mu danna cikinsa. Bayan mun danna cikinsa, ga can wani waje a sama wajen brightness. To za mu danna wajen saman nan. Yawa kun ga muna ƙarawa, muna ƙara kyan shi, muna ƙara haske. Kun ga yanzu haka yana raguwa. To yanzu haka muna ƙara haske, yana nan yana yin kyau. To daidai yanda hasken ya mana haka za mu bar hoton ɗin. To ni kamar haka ya min daidai. Sai mu danna wajen makin ɗin nan. To bayan mun danna wajen makin ɗin nan, yanzu haka mun yi editing ɗin bidiyon mu, mun yi editing ɗin hoton mu. To yanzu za mu yi saving ɗin hoton ɗin. Na haka za mu shiga wajen export na ƙasan nan. Bayan mun shiga wajen export za mu danna save ɗin nan. Shikenan ya yi saving, ya tafi can gallery nawa. Idan na shiga gallery zan kalli hoton. In kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku channel namu, ku danna mana subscribing. Na gode.